الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake hada mu a wannan maraice domin ci gaba da karatuttukan mu a wannan masallaci mai tarin albarka a nan ungoga wanka tare a nan da magaram. Muna roƙon Allah abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Insha Allah zamu ci gaba a cikin littafin mu na tauhid, inda yake mun yi bayani takaitacce jiya akan tauhidi. Menene tauhidi, me yake karantar da mu, menene farallolin shi. Mun shiga yau farallar tauhidi, muna cikin farala ta farko da muka yi bayani cewa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ribantar da su suka samu tauhidi tsantsa a cikin zuciyarsu, tauhidi tsantsa ya ginu a cikin zuciyarsu. Farala ta farko muka ce mene? Muka ce al'amu, shi ne za su samu nutsuwa rayuwa, nutsatsa shi ne za su samu security a cikin rayuwarsu. Mu kawo aya inda Allah yake cewa alladina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah yace waɗanda suka yi imani busu cudanya ba imanin su da shirka shine zalunci. Inna zulmal shirka inna shirka zulmun azim. Kun gani zalunci ake cewa shirka, ka zalunci kanka, ka zalunci kanka, ka gama bautar Allah tare da wani, ka zalunci kanka, kai ka zalunci kanka sai Allah ya sa ka cikin wuta. To farla ta farko, jin daɗi gara basa na farko shine ka samu rayuwa nutsatsa a cikin rayuwarka idan kana tauhidi. To ci gaba. Ana Abi Sa'id ibn Abi Radiyallahu anhu. Na'am. Ala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ala Musa, ya Rabb, allamani shay'an adhkuruka. Wannan hadisi ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكن الله صلى الله عليه وسلم ينا تيمنا يا بام لاباري ني اكن وانا ابو دا اكاي سكانين النبي موسى دا الله. النبي موسى يزو يتنبي الله. النبي موسى مي يكي سو يكي الله يسنن دا شي وتا كلمه ودا زي دينغ روكون الله دا ايتا وتا كلمه ودا سبيسيال ودا تكي خاص. Allah annabi Musa ya tambaye Allah, ya ce Allah ka bani wata addu'a special wadda take ita ce in diga yawan ambatanka tare da ita. An fahimta ko? Na'am. Wa'aduka bi in diga roƙonka da wannan kalmai ka koya mini ita. Na'am. Ala. Ya Musa, la ilaha illallah. Ala, fil ibadika yaqulu hadha. Ala ya Musa, law anna samaa kullu ibadika yaquluna hadha. To dakata daga nan guduwa, annabi Musa me ya tambaya? Ya tambayi Allah ya bashi addu'a khas wadda take ita ce ko ya dinga roƙon Allah da ita. Sai kala sai Allah ya ce mishi, annabi ne yake ba mu labari yadda aka yi shi ko annabi wa gaya mai ya aikowa? Jibril ko? Saboda annabi duk abin da ya faɗi wahayi ne. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. بايا فريتي بايا magana akan san ranshi da abin da ya wadi wahayi ne aka mai wahayi. Zance ne aka yi tsakanin annabi Musa da Allah. Annabi Musa ya roki Allah ya bashi wata kalma wadda zai dinga roƙon shi da ita kalma wadda take ita ce. Allah ya gaya ma Jibril ya zo rakwanta ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ake gaya mu dan mu lura. Sai Allah ya ce ma annabi Musa, yace ya Musa ka dinga cewa la ilaha illallah. Ku duba ba, ka dinga yawan cewa la ilaha illallah. Ya ba shi wannan addu'a la ilaha illallah. Ai da mu Allah ya ga mu cikin Qur'ani, mi Allah yace wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun al-jahr min al-qawli bil ghudwi wal asal. Kun ji yanda za a dinga cewa la ilaha illallah? Allah yace aya ce ta Qur'ani, wadhkur rabbaka ka yawaita ambatan ubangijinka fi nafsika a cikin ranka.
ko ba haka ba Allah ya ce aya ce dan ta gari wanda bata daukan wani tawili babu wata kuskurima a tare da ita ballantana ka mata wani sharhi fi nafsika a cikin ranka haka Allah ya ce tadarruan kana mai kaskantar da kanka ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah subhanahu wataala wa khifatan kana mai tsoro me yasa mutane suna addu'a suke tsoron suke kuka ka san me yasa tuna wani irin abu ne suke yi imma narkon azaba na Allah da irin bala'in da ke da kai a cikin jahannama kuma su tuna na biyu cewa in Allah bai gafarta musu ba babu wanda yake ya hana azara su cikin wannan jahannama kaga wannan abun guda biyun ka tuna shi dole zuciye ka ta karaya zakka tuna daga zaran lokacin da ka balaga alamun balaga na namiji guda uku alamun balaga na mace guda hudu mun yi su ko ba sai mun dawo kansu ba kun san su wannan duk lokacin da ɗaya ya rigayi ɗaya lokacin na alƙalami ya hau kanka shikenan to daga zaran lokacin da ka balaga har zuwa yanzu a shekarun da kake baka taba saba ma Allah ba ko da yaushe zunubi kuma ka kankastar da shi ka nuna dan karami ne a idanka to yahi girma gurin Allah wa tasbu muhayyinan wa huwa inda Allahi azim kuna zaton shi walakantacce ne ba komai bane ba shi ku babban abu ne gurin Allah ai abinda ake dubawa kakka dubi kankancin zunubin a dubu wane ne yace kada kai sai kai dubi girman shi Allah subhanahu wataala yanzu ko wani wanka ko wani wanda ya hika shekaru in ya zo yace kada kai abun nan sai kai ko ma abun bai kai ba komai bai kai ba kawai yace maka misali kuna zauna nan yace kakka ja kuda sai ka ja kuda kaka ja kuda ba komai bace to amma waye ka saba ma shi ya ji dadi to kashi abin yanda yake kada ka dubi kankantar zunubi amma ka dubu wane ne ya hana darajar shi shi wane ne yace kad ai kuma kai shi zaka duba kawai wanda ya hana kin kaki hanuwa shine dan kankanar zunubi hailau kakkare na su fa innal jabala min alhasa wani malami yake cewa kada ku rena kananan zunubi manyan duwatsu da ku gani tsakkoyi ne kanana aka yi su ko ba kanana bane suka tattaru suka zama dutse dungu ne to haka suke tattaruwa duwatsu haka suke tattaruwa zunubi to lokacin da ka tuna irin zunubin da kai baka san ba da wani zunubi ne Allah zai bamka ka cikin wuta kuma ka tuna balbalin bala'in da ke cikin wutar wannan ka tuna musibar da malumai suke fadi da ake karantarwa na irin wutar jahannama kadai domin ba ita kadai bace wutar Allah su nawa ne su bakwai zana su jahannama lazahutama sa'ira saqar jahim hawiya cikin cikin ma da ciki haka ta tahi jahannama lazahutama sa'ira saqar jahim hawiya hawiya ita ce kadarkun kasa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar munafikai suna kadarku na kasa na wuta duka ana ce wata jahannama amma jahannama gidan sama ne ai mai dan sanyi sanyin ne dama ce daga jahannama sai lazza dawari jahannama inna jahannama kanat mirsada Allah ya ce daga ita sai lazza lazzawa zai kawo cikin Qur'ani nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla ita kira ma take tana kiran wanda ya adbara ya juya ya bada baya tana cewa halum mahalum ilayya kuzo gare ni kuzo kaga tad'u man adbara wa tawalla kira take kuzo la hawla wala quwwata illa billah jahannama lazahi huttama kawo ayi huttama kuma adraka tamam jahannama lazahi huttama sai sa'ira kawo ayi sa'ira sai isla sa'ira jahannama lazahi huttama sa'ira saqar kuma adraka ma saqar daga saqar sai mi jahim kawo ayi jahim inna jahima kawo ayat jahima cikin Qur'ani jahim
idan suke fasi ku kawo Aisha yau ba ita jahannama ba jahannama ba nace ba jahim nace jahim jahim eh an shiga ko dauko kurani ne mu ko ne sai kun kawo Aisha mu huce daga jahim sai mi hawiya kawo aya hawiya fa ummuhu hawiya to ina bin wani ya tunu maza jahim to irin haka ne irin haka ne ka duba balbalun bala'in da kake ciki ka duba musibar da take ciki yaya Allah in bai gafarta maka ba zai saka ka cikin wannan guri tsitse kai ta kare daga ta kare kuma dole kai kuka ka roki Allah Allah ya raba ka da wannan bala'i ka roki Allah Allah ya raba ka da wannan musiba a lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yace buka'ul musalli muktafirun misali kana sallah zice ka ta kare har kana kuka dan tsoron Allah kukan Allah mai tsoron Allah abin ma gafara ne Allah bai kona idanuwan da suka yi kuka dan tsoron shi abu ɗaya ne suka yi gudu kada ka yi dan mutane su gani kada ka yi tummal jahima sallu gaishe ka Allah ya fita alaiku ya samu ya samu gaishe shi Allah ya ba albarka kai ka gaya mai ko shi ya wani to ya yi kyau ne to haka ne komi sai ka kawo hujjar shi an gane ko na'am thumma fi silsilatin zar'uha 70 dira'an fasluhu to haka ne al'amarin kuma ku saka shi cikin sarka wanda kamanta 70,000 ne ku darme shi ku mushi cire daidai tunda khuduhu fa gullu ku kama shi ku mushi uguli tun daga nan ya kama bala'i da sauransu Allah shirye mu to irin wannan abin ne yake sa mutun zice shi karaya in ka tuna zunubin da kai hararan mutun da kai sai ka gaisha cikin littafin ka bai maka ba komai ka harare shi wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim waɗanda suka kafurta sun kusa su halakar da kai da dubun su kawai kusa san ka musiba kawai kallon su na bala'i da ka hararin mutum biye maka da ka cina ma mutum biye maka da kaje kake yayata shi a gari kana kulla mai sharri miye maka duka wani abu zaka ganshi a rubuce lokacin da aka baka bulletin shine kitab din littafin da za a baka eh bulletin ce za a ba kowa na aiki yanzu ai cikin composition din ne muke rayuwa composition ce aiki ne muke ta yi ana ta bada yanzu duk bada muke ana rubuta duk rubuta muke muna badawa sai ranar kiyama za a ba kowa bulletin din shi wani a bashi bulletin din shi a hannu sakamakon shi wani a durma hannun nashi a janyo a dangura mai a hannun hagu wa alaysa lil insan illa ma sa'a kuma babu ga mutum sai abin da ya aikata wa anna sa'ayhu sawfa yara duk aikin da kai kuma sai ka gan shi wallahi irin wani abu idan mutum yana tana dole zice shi ta karaya dole ka zice ka ta karaya ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala babu hutu ya jama'a wani yake cima baban shi ya abata matarraha ya baba yaushe ne wai hutun yace inda awwal qadamin fil janna lokacin da ka sa kafa ka ta farko cikin aljanna hutu ya zo amma babu zancen hutu ya jama'a tashi ta zaka tukuru ka bauta ta mu ubangijinka kuma aljanna ta jarumai ce da rahmal Allah aljanna ta jarumai ce masu bauta Allah tukuru kuma da rahmal Allah Allah ya ci kanmu ya samu babban abin da Allah baya so shine shirka akan shi ne mu to irin haka ne ita la ilaha illallah da koganta babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah yaya zaka yi da annabi Musa Allah ya ce ka dinga yawan ambaton ubangijinka da la ilaha illallah sai aka koya mu yaya zamu dinga ambaton ubangijin Allah ya san ko mu aya a cikin alqur'ani yace wadhkur rabbaka fi nafsika ka ambaci ubangijinka a cikin ranka tadarruan kana mai kaskantar da kai wa khifatan kana mai tsoro sai Allah ya ce mi wa dunal jahr min alqawl ba tare da bayyana magana ba bil gudubi wal asal sahiya da marici ku duba duk abin da aka ce kal ayin sai da mutane suka canza shi aiki shi dai ke kaga aya ce ta qur'ani ko babu zancen wata kuskurima babu zancen hadisi balle kace baka rawar da hadisin ko tawili ka zo kace ko da ifi ne ko mi ba duk ba wannan bane duba qur'anin ka gidanka a aje kaga ayatul qur'ani Allah ya ce wadhkur rabbaka
ka yawaita ambaton ubangijinka sai aka ce yaya fi nafsika a cikin ranka yanzu ana yi fi nafsika tadarru an da kaskantar da kai yanzu ana yi da nutsuwa da kaskantar da kai ya ake yi kuma wahifatan da tsoron Allah wannan zai sa maka tsoro ka dinga kuka saboda tsoron Allah in ka tuna bala'in da in ba Allah bai gafarta maka ba zai saka ka ci aka ce kuma dunal jahar min alqaul dunal jahar min alqaul ba tare da bayyana magana ba yanzu kuma abinda aka ce kal ayin shi kuma shedan ya juya mu kuma haka in ake ai illa man rahim Allah sai wanda Allah ya ji kai bil gudu wal asal sahiya da marisi halshen kai zamanto danye akan ambatan Allah kullun danye kullun kai ambatan Allah kake in an ce dikir ka koyi dukkan wannan azkar wanda aka ce ayi in zan fito daga gida ya zan ce in na komo cikin gida ya zan ce da wace kafa zan shiga gida da wace kafa zan huta in zan shiga masallaci ya zan ce in zan fita daga masallaci ya zan ce in na fita daga gida zan ni kasuwa na zo shiga kasuwa mi zan ce in na tashi daga kasuwa mi zan ce in ina tahiya ina nake kallo yaya ake mu'amala duka shine azkar ba makaranta in zan ni ya zan ce da suwa muke tahiya yaya muke shine azkar ba shine zikir din kullun harshen ka kuma yana tuna Allah subhanahu wataala wa kun san me yasa aka ce yana daga cikin hikima in ka fito daga ban daki da kake neman gafarar ubangiji da kake cewa yaya gufranak Allah ka gafarta mini kun san me yasa kake neman gafara saboda dan lokacin da kai yanke daga ambaton shi kana cikin ban daki lokacin da zaka shiga ban daki addu'ar ban daki Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith Allah ina neman tsari daga gare ka tsare ni daga mazajen aljannu da matayensu wa min ar-rajas najas kuma daga cutar kasamta Allah ka tsare ni da ita wa min shaitanir rajim kuma ka tsare ni daga shedan abun korewa daga rahamanka sai ka shiga banɗaki a cikin banɗaki ai ba azkir ba yawan ambaton Allah cikin banɗaki kake har ka biya bukatunka ka huto to da ka huto wai wannan le petit segment la da kai shiru in ka huto kace gufranak Allah ka yaye mini wannan dan lokacin da nayi ban ambace ka ba to kai ya kai gufranak Allah gafarta mini wannan dan lokacin da nayi ban ambace ka ba Allah eh saboda zaka shiga ban daki wani ya minti 10 minti 15 wannan dan halawa guda a ban daki wanka ne zaka ka an bariki ko alayya mine ne journal ake karanta ana al'adar yahudu ce da nasara ana ban daki ana kashi an dauko ana ta karanta musulunci addini ne mai tsari addini ne mai tsari an fahimta ko to wannan lokacin da ka fito baka ambaci ba Allah sai ka ce gufranak Allah ka gafarta mini ka gafarta mini annabi yace bakin kai zamanto danye kullun a ambatan Allah Allah yace annabi yake ba mu labari sai Allah yace ma annabi Musa annabi Musa ka dinga yawan cewa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ka dinga yawan wani Allah ya ba annabi Musa addu'a da ya roka ko yace mai babba addu'a menene la ilaha illallah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah to Musa da aka yi mai haka ne sai annabi Musa yace mi na'am cigaba ibadika yaqulu laka yace ya Allah duk bayanka kuma iya faɗin wannan kowa iya cewa la ilaha illallah ni babba nake so a bani wanda special wanda ta fi kowani sai Allah ya ce mishi ala ya Musa na'am la anda samawati saba wa amira kunna layl wal ard wal aradina saba fi kifat wa la ilaha illallah fi kifat fi kifatin ay fi kifatin la ilaha illallah Allah ya ce ma annabi Musa ya Musa ka sani da a ce sama bakwai gaba daya da abun da ke cikin su da ƙasa bakwai gaba daya da abun da ke cikin su fi kiffa akan share guda bisa tahiyi guda kuma a kawo la ilaha illallah a dora ta bisa tahiyi guda kenan mizan balance a dora bisa scale yace la ilaha illallah ita kade ta rinjaye su ita kadai la ilaha illallah zata rijaye su gaba daya abinda ke san mai da kasai ai ba karma addu'a ba ce ba ita kuma menene take koya mu tsantsar tauhidi tsantsar tauhidi mai da al'amuran gaba daya ga Allah ku shi ba hadisin mai risala
wanda an mishi lissahi komai da komai zai ta yi wuta, sai Allah ya ce akwai wata rubutun kayan shi a dauko wata risala, aka dauko aka bude aka duba, sai a duba la ilaha illallah, ya taba cewa la ilaha illallah daga kalbin shi zuciyar shi, sai Allah ya haibe la ilaha illallah. Saboda ita ce aka halice mu, la ilaha illallah. Saboda ita Allah ya aiko duk annabawa, la ilaha illallah. Haka Allah yake so mu yi ta, ka fassara ta, ka aikata ta, ka je ma Allah da ita la ilaha illallah. Amma fassara ta hakika, shi yasa har kullum ana karatun tauhidi zaka ga ana yawan kawo ayoyin laysa kamithlihi shay'un wa huwas samiu'ul basir, kuma dinga yawan kawo ayoyin Allahu alladhi khalaqakum thumma yarzuqukum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'al min dhalikum min shay, kaga ni duk irin wannan ayoyi ne wanda sai an shinhuda su gadan-gadan tu kana zaka hau ka dai karatun tauhidi. رواه ابن حبان ابن حبان يروي تو wannan hadisi na wa hakim musahahu ya inganta shi hadisi ne wanda ya tayi har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam al-tirmidhi wa hasanahu al-anas sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala allah ta'ala ya ibn adam law atitani bi qurab al-ard fatana thumma laqita ila tashrid bi shay'a wannan hadisin ibnu hibban ya rawaito shi. Akwai hadisi na Tirmidhi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito shi, kuma hadisul qudsi ne. Mun yi bayani bambancin da ke da kai tsakanin hadisin nabawi da hadisul qudsi. Hadisul qudsi magana Allah ce, kuma ba qur'ani ba, kuma rawiyin shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bada labari yanda ya fadi ma dan adam, kuma annabi ya rawaito shi. Yace ya ibnu adam, Allah yake fadi ya ibnu adam, ya kai dan adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo mini da cikon kasa gaba daya na zinubi, ka duba duk duniyar nan zinubin ka kai kadai ya cika duniyar nan har ya kai sararin sama kai kadai, thumma laqitani, insha Allah yace, kuma kaga mu da ni, la tushrik bi shay'a, baka gama ni da kowa, baka tsahi da ni, baka sihiri da ni, baka sihiri, baka shirka da ni, kana tabbatar da la ilaha illallah, qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kana kan wannan aqida ta la ilaha illallah. Sai Allah ya ce mi, la ataituka bi qurabiha maghfira, yace da na zo maka in na ga dama da cikon duniyar nan na gafara. Kai ka zo da cikon duniya na zunubi, kuma Allah ya zo maka da cikon duniya na gafara da sharadi daya, menene? Baka tsahi, baka shirka, baka sihiri. Kuna shi da kyau samari, baka shimi. Eh, ita kuka yi sani shimi. Tuka wanda kwakwalwa ce gama bauta Allah ne da wani. Ka nema abinda za a ke nema gurin Allah, ka neme shi gurin wani. Ko kuma ka nema a karkata hankalin wani. Samari malaman tsubu suke yaudarar su. Maganin mahibba. Ko alƙaitu. La hawla wala quwwata illa billah. Allah yana zancen annabi Musa can da Allah ya jewa mai soyayya a gare shi, ku kuma kuna zancen wa alƙaita a da kai da yarinya abun ho, kawai haka ne, ba wani kawai in ka duba zaka ga abun yana bada mamaki, abun takeici. Ka karanta fassarar Qur'anin, me ake nihi, me Allah ya ce, ku kuma menene kuke tsubbun tare da shi? Lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah zancan annabi Yunus ne yake, da Allah ya sa shi kaso a cikin tikin kihi. Falaula an kana minal musabbihin, in ba da ya zama tawo daga cikin masu tasbih yana ta'adda. Allah ya ce da ya zama a cikin tikin kihin har ranar da ranar tashin kiyama. To an ce batan ciki, a to maganin ciwon ciki shikenan, haka an ce batan ciki. Ka aje wa abun ba wani. Allah shirye mu gaba daya. Allah shirye mu. Na'am. Ya furuje min bayna sulubi wa tarashi. Maganin aiwa ya furuje min bayna sulubi wa tarashi. Sulubi. Ana ganganci da ayoyin Allah. Wallahi mutane suna ganganci. Gamuwa da Allah ba gamuwa bace da wani sarki. Yanzu duk me yin wannan abun da zaka same shi kace mallan dan Allah. Kai lissahi kai kadai. Ka tashi da daren misali, ka
ƙarya uku na dare kai sallar raka'a biyu daga kai sai ubangijinka kai tunani irin laifin da kake yi wallahi zaka same shi yana mai nadama na wani zaka same shi yana kuka ya dinga roƙon Allah Allah ya raba shi da wannan abu da yawa sun yi itirafin cewa wai talauci ne yake sa su wani neman kuɗi ne mai za a ci shi kuma ai ba a ce ba a yi a ci da addini ci da addini wa akal bi din ko ba ka shi da mutukin kawai diko ahadari ahadari ko to ai ba a yi ce ba a yi wannan ta aka yi kowa ya yi sana'a sahabbai da mai suka rayu sahabban annabi da annabi kan shi da mai suka rayu kasuwa da wa'azi da karatu da haka suka rayu su yi kasuwancinsu Allah ya sama kasuwancinsu albarka su samu su dinga cin abinci kuma su karantar da al'umma iman su karantar da al'umma ba laifi mutum ya ce wani kamar da suke ɗaukar misalin limammai da ana ba su wani ji'ul wannan ji'ul sunan shi ba salar bane ba ji'ul ake ce mashi in an samu ne a taimaka musu saboda sun yi farak sun bar aikin gaba ɗaya sun komo aikin da suke yi kenan saudiya ana wannan an sa ji'ul kin wannan na malamai ana ba su ji'ul shi ji'ul ba salar bane ba kawai wani abu ne aka sa in akwai a taimaka in babu babu na farko ba sai wata ya mutu ba na uku baya da limit a ce shi ka kaza misali ba haka nan bane kawai duk lokacin da aka samu wani abu a dan bada ji'ul ake ce mai ana sa shi a cikin baitul mal ba taimako ne kawai khas kuma ba sai wata ya mutu ba sai ta yi kuma a cikin watan abada su biyu ko su uku sai ta yi kuma watan ya huce ba abada ba kuma wa zaka yi ribar dike a gurma babu ribar dika so ka ce wata mutu ba biya ka ba a ba a wannan babu wannan an gane ko shi jikul sunan shi amma in ba wannan ba kowa ya kamata ya tashi ya sana'a sahabban nan da sana'a suka rayu kai sana'a wanda zaka kore ma bakinka guda ka ci abinci na halak cin haram yana daga cikin abin da yake sa Allah bai karba addu'arka kai ta'addu'a kai ta'adda Allah ya ci karba saboda haramu a cikin cikinka ba mun yi hadisin wannan ba ya tilu safara wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram mai annabi ya ce da karshe fa anna yastajabu lahu ya za a karba addu'a shi abincin shi haram ne abin shan shi haram ne duk wacce ta haram ce ya rayu cikin haram aka ce ba a karba da shi ci gaba fi masail na'am to masail to wannan hadisi na jiya da muka karanto muka yi bayani da ayoyin wanda da aka karanto a cikin su gaba ɗaya na faralar tauhidi to ga wasu masail resume din karatun gaba ɗaya na farko aka ce si'atu fadlullah yalwar farala Allah farala Allah a yalwace take kun ga Allah subhanahu wataala shi dai kalka mutu kana abun nan kalka kuskura ka mutu kana wannan abun duk yanda za a yi ka tuba tuba kuma kamun rana ta fito daga yamma kuma tuba na kirki sharɗin tuba guda nawa ne malami ahadari abdurrahman mai adar ahadari Allah ya saka mai da alkhairi ya karanto ya kawo guda uku amma da kuma sauran uku su shida sharɗin tuba guda shida ne wa zai zano mun na cikin ahadari annadamu alama fata yayi niyya yayi nadama akan abin da ya wuce duk in ka tuna kai laifi ka dinga nadama damun baka yi ba Allah ya huda ila dhanbin fima baki alaihi min umri kuma yayi niyya ta kirki ba zai koma ba kan zunubin wannan a cikin abin da ya saura a gare shi min umri hina da kwanukan shi kuma fa wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha kuma ya bar sabanin Allah a lokacin in ya zamanto yana cuɗanya da ita yana cikin saban Allah kuma fa dakata malam saura uku uku aka zano sharuɗin tuba saura uku wa zai zano su bisa cikin hadari na hudu an ya tuba qabla tulu'i shamsi min maghribiha mutum ya tuba kamun rana ta fito daga mafaɗarta daga kawaye gari kaga rana ta fito daga yamma ko ka tuba banza ne
shikenan magana ta kare an ida tuba eh karrana ta huto daga yamma karrana ta huto daga yamma ran nan ne kafin final na aiki daga kawaye gari rana ta huto daga yamma shikenan ma an kare ne na gaba ba na hudu kenan na biyar wa raddul mazalim mai da zalimci shar'i ne na tuba kun san haƙi iri biyu akwai haƙi bainal abdu wal abd tsakanin bawa da bawa akwai haƙi bainal abdu wa rabb tsakanin ba akwai haƙi na tsakanin bawa da shi da ubangijin shi idan ka tuba ka cika sharɗan tuba Allah yana kankare ma duk abin da ke tsakaninka da shi Allah to ai akwai in ka taba ma wani sata fa akwai haƙin duke shi akwai abin da baya mai duba dakata tukwana dakata a ida bayani malumai sun bayani da yawa an rubuta littattafai akan wannan da yawa malumai sun kai sun kawo duk abin da kake tunani an rubuta shi akwai abin da baya mai duba ga yanda zaka yi toya zaka yi ga an baka abin da yanda zaka yi akwai haƙi na tsakaninka muka ce da kai da Allah wannan in ka tuba sai Allah ya yaye maka ka tuba ka cika sharɗan tuba akwai haƙi na tsakaninka da kai da bawa kuna aiki tare ka taba satar shi ka taba sace mai wata dukiya ita kuma mun sani dukiyar wani ba ta koma hannun wani sai da ɗaya daga cikin sharɗi guda uku ko ya saida ma ko ya baka kyauta ko gado ko ya saida ma ko ya baka kyauta ko ka ci ko ka yi mutu ka gade shi ka ci gadon wannan in ba wannan ukun ba in duke wani ta je hannun wani to zalimci ko ya saida maka da kudin ka ka saya kenan ta zama taka ko ya mutu dan uwanka ne ka ci gadon abin wannan kuma Allah ya baka ko kuma me ya baka kyauta shikenan fa kyauta da sadaka duka ɗaya ne shikenan in ba wannan ukun ba wata dukiya ba ta koma hannun wani to kai kuma sai ka dauko dukiyar shi ta hanyar sata ai zalunci ne sai ka maida mai kai shi shar'i ne kuma na tuba maida ma yana tono galma na maida yana tono galma yana tono galma tarzo ma tarzo shine kamar yadda ya fadi ne shi a saurara wato malumai sun yi bayani da yawa shine duk karatukan da za a koya in maida wai ka tuba ka zo ka ce wani ga rana kaza na sace ma kaza gata yanzu na tuba zai kawo illa wadda take ita ce a rayuwar mujtama to akwai hanyoyi da yawa yanda za ka yi wasu malumai sun ce ko ka je fa mai a cikin dukiyar shi dama bai sani ba ka dauki ka mai da mai ko kuma ka yi mine la ka aika a kai mai a ce kana faɗi kai ne ka ji kai in ka rasa duk hanyar da zaka yi dai ta koma cikin dukiyar shi kuma kiri-kiri ka kai mai hallo zai taro wata fitina kiri-kiri ka kai mai kai ka taro wata fitina to akwai irin bayanan na wace irin kyauta a zai ka kuma rabi ne duk hikimar da zaka yi ka maida mai dukiyar shi ka maida mai kayan shi ai sata ce in ya ɓace kuma akwai inda hal in ya ɓace ma ka rasa inda yake ka nema ka rasa da ƙarshe lodirne sai kurshi ne zaka yi sarakan mai shi dirne isi ne wanda babu yanda zaka yi sarakan mai shi shi ma kai shi wannan wasu malaman ba su yarda ba kawai kai ta tattalin ta ka hudi ma jikokinka da jikokinka duke wani ce ai ta ajiye mai ba karanta ba sahibul gar ba sahibul gar ba hadisin wancan na kuturu da makaho da wannan dirne wannan wanda ya ajiye mai akuri a tashin da mai aikin wannan wanda ya zo ya yi aiki ya tafiye shi bai daukar ba kudin shi sai dai shagaru shi ne a zurfi ya bude to ka gani wannan bai kashe ba ajiye mai duki shi shekara da shekaru to warin kana sharhun man kabla na sharhun lana in babu wata hujja a kan shi wanda ya rosa shi to haka ne al'amari yake tafiya shar'i na biyar kenan muka ce raddul mazalim ko kai ta mushi addu'a Allah ya bashi gurin ya bashi maimakon wannan ya bace maka karasa inda zaka yi shi yasa daukar haƙƙin mutum bai da dai kai ta mushi addu'a kai ta Allah dai ya bashi abun shi kai Allah ya amshi wannan abun sarakai da addu'ai shi kuma a yahe maka
Shi yasa an yasanci haƙƙin mutane daga waya sai ka shiga cikin wani irin abu na kiki kaka har sai yanda zaka yi kai kuma ga imani ya zo maka ka tuba ka har sai yanda zaka yi an gane ko na shidda sharadi na shidda na amsar tuba shine al-ikhlas al-ikhlas sai kai tuban nan barabe daga zuciyarka dan Allah kai ba dan wani ba kai shi kuma ba dan ka kasa yin abun ba an gane ba dan ka kasa yin abun ba barawo ne yana dira gidan mutane sai ya kare da ya kare kawon ko aka yanke kawon duka biyu ma sai da wannan yanzu ya iya dirawa sai ce to shikenan na hasa dira gidan mutane to kaga wannan ya kasa ne ko kuma dan giya ne kullun kudin shi giya sai talauce talaka talaka yanzu na ciki yake tukwana na ciki ya samu abin da zai sa a cikin shi bai da kudin sai yake sai ce to ya fasa shan giya kana ga wannan ya samu kudin baya kuma ba to irin wannan ne ka fasa abin dan Allah kawai ka fasa ga kudin ka bari eh lokacin da kana da ka iya ka fasa da ikhlas kuma ba dan wani mutum ba dan wani mutum ya ce ma ka fasa ko zai baka wani aiki ko zai baka wani aure ko zai baka wani matsayi ba dan wannan bane ba ka fasa a dan Allah ne ka fasa eh wa mali ahadin indahum min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda ya bar wannan abun ne wa mali ahadin indahum min ni'matin tujza babu wani mutum wanda yake da wata ni'ima wanda kai kake neman sakewarta ko ta mulki ko ta kudi ko ta mansib daraja sarauta komai duka babu wannan yayi shi ne kawai ilabtiga a wajhi rabbihil a'la dai ne mai yarda Allah subhanahu wataala me yin wannan sai Allah ya ce wala sawfa yarda sannan Allah zai yarda shi to kaga duk aiki sai kai shi da ikhlasi hatta addu'o'i da muka ce na tashi kai ta addu'a kai ta addu'a in kai ba ikhlasi banza ne na'am eh sai Allah ya watsa ma abinka bai su annabi ya ce Allah zai ce ba waɗanda suke nuna ayyukansu suke nuna dan wani su gani aka ce Allah zai ce musu ranar kiyama idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fanzuru hal tajiduna indahum jazaa ku je gurin wanda kuke nuna ma aikin ku ku je su biya ku je ku gani kun samu lada kun yi dan awadi an wadi magana ta kare ba kai dan aje an ce shikenan eh ka aina dan ka nuna ma mutane kai mai ibada ne kai mai ibada ne ka zo da dare ciki da sai da dare ka kwana kana ibada ka zo da dare cikin mutane kana gengedi wani kaka ya ce ai jiya da dare kwana ne yana kaza shikenan ladan ya tai Allah baya so abinda kake mai ka dinga nuna ma mutane Allah duk abinda kake mai so yake fito daga zuciyarka zuwa gare shi kan wata halitta ta share ka shi Allah a cikin ibadarka Ibn Baz so dai an zo wasu mutane sun zo lokacin kamun ya makabce ana gaggaisa da jama'a mutum 15 ne gaisa da mutum 14 ya bar na 15 ne ya sheikh ya kai haka nan yace iya nuna ma aiki Allah aikin shi ya zo da tabbacin shi rubutu yana nunawa wai shi mai ibada ne yace mu kake ma ku Allah kama Allah al-oye abinka aljihu babu wani mutum da zaka so ka nuna mai jan tabbacinka akwai mutumin da zaka nuna ma shan tabbacinka shi wanda kake ma ya sani ko to koye abinka aljihu in ka tashi kai tayi da tsakaninka da kai da shi kakka nuna ma mutane Allah baya san riya Allah baya san riya Allah yace alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un kaga masu nuna ayyukan su kenan daga an ga wannan mai shan tabbaci ne mai ibada ne to mu mu gani to mun gani sai mu kuma mu za mu biya ka saboda haka ku koye ayyukan ku ya jama'a ku koye ayyukan ku ya zaman to tsakanin ku ne da mahallicin duk ibada da zaka nuna ma wani Allah baya santa direct daga zuciyarka zuwa gare shi haka yake so ita ce khalisan mukhlasan ingantatta abu ingantacewa haka Allah yake son ibada Allah baya son nuna ibadar shi
ibada da kake mai ka nuna ka share kashi da wani dan adam kowane ne shi bai isa ka nuna mai abin da kake ma Allah wannan shine tauhidi tsantsa komawa ga Allah tsantsa bisu cudanye ba imanin nasu da zalunci ko kadan duk abin da ake ma Allah ka dora suke yi duk abin da ake ma Allah kakkama wani Allah duk abin da ake ma Allah in kama Allah kakka nuna ma wata halitta kowane ne shi kakka nuna mai kana yi bai isa ba ka gwada mai abin da kake ma mahallicinka kowane ne shi an gane ko daga nan ne za a tsaya ko abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure daga mu ne daga shedan Allah da ma'aikin shi ya kubuta da kuskure ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta Allah ka ji kan mu ka ji kan uwaye mu ga rahmatuka ya arhamar rahimin rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antar wahhab ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.